Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa tashar mu ta dan Musa Tech. Wannan tashar mun saba kawo abubuwa da ka shafi kimiyya da fasaha. Idan yau ne zuwan ka tashar na farko, ka danna mana subscribe, ka taba mana alamar karara. To a yau zan fito da wani sirri ne na Android wanda ba kowa bane ya san da shi. Ku biyo ni a cikin shirin. Mu je a fara. Kamar yadda bayani ya gabata, na ce zan nuna sirri na Android wanda ba kowa bane ya san shi. Nan a cikin browser nake Chrome. To kowa ya sani idan za mu screenshot kawai iya wuri kaɗan muke yi wa, zan bai fi iya ya ɗau iya single screen ba, kamar haka muke yin screenshot ko. To yau ina so in nuna yadda za a yi screenshot na peji, wajen peji kamar at least peji 10 a haɗe, ko kuma shafin intanet duk tsawonsa kana da buƙatar kai masa screenshot. Wani shafin zaka ga idan takarda ce za a tattara ta, za ga ta kai takarda wajen 10. Yanzu zan yi misali da pejin je live school, saboda bal ita ce yanzu mafi akasari aka mai da hankali a kanta. Live school inda ake ganin sakamakon bal idan an yi wasa kenan. liveschool.com ana samun result janun a nan na bal. To gashi nan yadda suka nuna, yana kokarin buɗewa nan. Today 6 December, kamar yadda ake gani yau 6 ga watan Disamba ko. To pejin gashi yana buɗewa, saboda na san pejin zai yi tsawo ne, ba iya wasa ɗaya za a yi ba, saboda suna grouping ɗinsu ne, group A, group B, group C, Premier League, wane ne, Friendly, World Cup za a gani. Ga World Cup nan na 2022 ɗin nan, akwai Spain, Morocco da Spain, akwai Portugal da Switzerland, gashi nan kuma National League, gashi nan dai daban-daban za ku gansu. Pejin ne yana da tsawo, so nake buɗe. Idan ya buɗe gaba ɗaya shine zan nuna ainihin sirrin da na zo nunawa. Yawwa, to ga ƙarshen pejin. To yanzu zan koma daga farkonsa ne in ɗauko abin da nake so na yi, saboda ina buƙatar komai ya buɗe ne ya shiga cikin screenshot ɗin da zan yi. To yawwa, kamar yadda na faɗa, gashi na dawo farkon wannan pejin. A lissafe idan za a raba wannan dogon pejin zai kai peji guda 9 ko 10 a hasashe, saboda tsawonsa. To yadda nake faɗa, sai mu shiga nan wajen wannan ɗigon nan guda 3 na saman nan. Sai mu shiga share. To a nan ƙasa za ga nan wajen an ce screenshot, nan an ce long screenshot, nan kuma copy link, nan kuma send to devices, gashi kuma nan share QR, nan kuma print. Wata ko in za ka yi print zuwa ya fitar da takardu kenan daga printer ta kwamfuta, inda ake fitar da takardun nan. To yanzu abin da ya kawo mu shine wannan long screenshot din, ba kowa bane ya san da shi a nan wurin ba. Sai mu shiga cikinsa haka, gashi ya nuna mana. To shi tsarinsa yadda yake, peji zai ɗauko ma gaba ɗaya, kai za ka dinga ja daidai ina kake da buƙatar ka fitar. Pejin nake so na ɗauka complete. Shi haka za a yi ta masa har daidai inda kake so ka ɗauka. Na gaya muku ni pejin nake gaba ɗaya pejin nake so na ɗauka. Ga shi har ƙarshensa za a ga aro a farko, nan ma ga aro a ƙarshe.
to haka fejin ya ɗauku kenan. Gashi duk tsawonsa za ga shi ne nan gaba ɗaya, kuma ba wani wai alamun ya ƙin kiliya zai yi sosai. Gashi nan shine daga nan zuwa nan duka fejin ne na tattare shi guda a wuri ɗaya. Zan iya cropping, gashi da dama ce da aka bayar a ciki. Zaka iya rubuta text, zaka iya drawing, bi ma'ana zaka iya zane a kai, misali haka. Gashi zaka iya zane a kai. To wannan shine abin da na zo nunawa a yau, long screenshot. Sai ai saving, save to device, kuma share this screenshot. Zaka iya tura wani. Gashi nan kawai save to device. To na yi saving ɗinsa. Wannan a live score kenan. Yanzu kuma idan ina da bukata, bara in koma in yi wa kamar Facebook shi ma. Sai mu taɓa alaman nan wurin, mu shiga share, sai mu shiga long screenshot. Haka za a yi ta tafiya. To iya nan ya bamu, amma dai shi ma dai gaskiya ya yi tsawo yadda ya kamata. Ina so in nuna muku ne kuma, idan ka ja zai gaya maka adadin peji nawa ka ja. Gashi ya bani shi a screenshot ɗin, long one, profile ɗina ne. Gashi shi za ku gani da talla da komai dai, gashi nan ya fito. Sai ka taɓa next. Gashi nan ya bada save to device, share this screenshot, ga kuma delete. Wanda kake bukata sai ka yi save. Zan yi saving ɗinsa a device. Yanzu na gama da wannan. Ina so kuma in nuna muku shi a cikin kan wayata yadda ya sauka. Sai in taɓa open, yadda zai. To nan typically kan waya ne a hoto. Gashi yana da ƙarfi ne da yawa, shi yasa ya ɗan bada hakan nan. Kar dai a manta, dan yau ne zuwan ka tashar tamu na farko, kai mana subscribe, kai liking. Wannan abin da na koyar da shi ne don ilimi. Inda na yi kuskure a gafarce ni. Wassalamu alaikum.